Dishu, Osaze. Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Gaskiya fa akwai matsala tunda na fito ban samu karafuna ba. What? Kai. Gurin shiga gidan nan magani watakila in samu. Wallahi ko me na samu a ciki sai na sace. Ayo. Ko karfe ko kwano. Duk abin da na samu wallahi sai na sace. Allah ya sa da ba kowa. Kai wata uwa kake yi a nan? Ke. Ya kuma daga ina wuce ki bacci da Allah. What? Ai kai zan tambaya daga ina. Wato ni zaki tambaya daga ina? Ye. Kuce ki je ki bacci aka ce. Wa'annan kwan da aka dauka ina aka kai su? Ah. Wai ka ga yarinya da tambayan masifa? Ayo. Naga sun fara lallacewa ne shine zan dauka na je na kai su a gyara. What? Shike ya dauka. Yawwa ba shi ba na yi mata wayo. Na samu na kore ta amma yarinya ta cika tambaya. Hai! Ayo!